To alhamdulillah, kamar da darakta kai bayani, ina ganin da a ce kun san cikin ƙasar Daura da ba ku zo ba ma. Mu wannan masarauta kowane aiki na ci gaban al'umma, musamman na tabbatar da ƙasa, to tuni muke yin gaba kafin a zo a ce mu yi. Wannan magana da kake tuni muna da kwamiti na wannan majalisa ta wanda ya fita kowace lokacin gama ya yi rangadi wajen wayar da kan al'umma a kan sha'anin katin zaben nan. Ina tabbatar maka cewa ni dan siyasa ne, na yi siyasa tun Sardauna nake siyasa, kuma na ci zaɓe karo 2 a jam'iyyar NPN. Mu ne wanda muka kori Balaraba Musa, da haka na fi kowa sanin ciwon katin zaɓe, kuma na fi kowa sanin darajar katin zaɓe, kuma na fi kowa sanin darajar al'umma a kan matsayin zaɓe. Don haka tuni muka aiwatar da wannan aiki tun kafin gwamnati ma ta ce mu yi ko ta nemi mu yi. Ina tabbatar ma da cewa al'ummar ƙasar Daura suna cike da wannan bayani, kuma na tabbatar ma da cewa insha Allah a bisa sanin da muka yi, muka kafa kwamiti wanda zai bi duk ƙananan hukumomin nan. Dan wannan lokacin za a ga sabon canji sosai wanda jama'a za su je ta amfani katin zaɓensu da yake hannun hukumar zaɓe. Mun riga mun sani cewa lokacin da aka ƙara mazaɓu, akwai katuttukan zaɓe wanda aka tanada a kawai na mazaɓu. Mun sani har yanzu mutane ba su je suka amsa ba. Muna ba mutanenmu nasiha da kuma gargaɗi da cewa kada wani abu ya ɓata musu rai ga 'yan siyasa, domin don matsala a nan take. Idan katin zaɓe ba yana nufin ka bauta wa ɗan siyasa ba ne, yana nufin 'yanci. Idan ka rike 'yancinka na zaɓen abin da kake so, to ka zama ɗan ƙasa na gari. Idan ka yi biris da katin zaɓe, musamman katuttuka nan guda biyu, katin zaɓe, katin zama ɗan ƙasa, ai su ne mutum. Idan har ba ka da su, ba ka da katin zama ɗan ƙasa, ba ka da katin zaɓe, to ai kai ka zama bara gurbi a cikin ƙasar, ma kai ba ɗan ƙasar ba ne. Naka ya zama wajibi al'ummanmu da muka riga muka tura a musu bayani, da kuma muke musu bayani, da kuma sani na tsakanina da al'ummata, duk abin da nace su yi za su yi shi. Mun kirawo su, muna jan hankalinsu, muna gargaɗinsu, muna wasu nasiha da su zama 'yan ƙasa na gari, su je su amfi katunan zaɓensu a mazaɓin da aka ajiye masu, su aje kayansu. Mu sarakuna ba mu ce ku zaɓi wata jam'iyya ko wani mutum tilas ba. Muhimmancin mu dai kana da katin zaɓen. Yawan ƙuri'a da muke da ita ta zaɓe a jihar Katsina kada ta zama ta yi ƙasa. Ana ba da rabon arziki a yawan jama'a, kuma ana samun yawan jama'a daga katin zaɓe. Idan har za ka samu wata jiha tana da kamar masu zaɓe miliyan 2 ko 3, amma ku yawanku kuna da miliyan 1, to ai kuna yawan banza. Don haka da ma gwamnati ta arena in yawo a cikin jihar Kaduna da an samu canji mai yawa. Ina tabbatar da cewa jama'a za mu jawo hankalinsu cikin ɗan wani lokaci, yau zuwa gobe jibi, su yi ruga da gudu su amfi katin zaɓensu don su aje kayansu. Dokar sarakuna ba ta ce tilas kai zaɓe ba, amma tilas ka amfi katin zaɓe dole ne, domin ita ce darajar ƙasar, ita ce ƙasar, ita ke zaune da ƙasar. Katin zama ɗan ƙasa, katin zaɓe, tamkar takardar haraji take. Idan ba ka da waɗannan abubuwa guda biyu, to kai ba ɗan ƙasa ba ne. Babu ko mutum da zai so cewa shi ba ɗan ƙasa ba ne, domin akwai abubuwan da za su zo na ƙasa. Ba za a yi maka fasfo ba
sai da katin zaɓe sai da katin zama ɗan ƙasa. Da haka tuni mun gawa hakimai da dagatai da masu unguwa su ga al'umma. Mun kafa kwamiti na 'yan majalisa da masu bani shawara akan su zagaya su ga ƙananan hukumomi su ga kowane garin hakimi a tara musu jama'a don su musu wannan bayani. Ina tabbatar ma za a ga canji a nan gaba kaɗan, kwana 1, 2 zuwa 3 kafin ma a rufe za a rasa katin mata ƙare. Assalamu alaikum.